Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin ciwon idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna ɗaurin ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hamid ke cewa Dadi ka san sarai halinsu, ba mutunci ko ɗaga ƙafa. Hakan ya sanya muka sai da dukkan abin da muka mallaka ni da dadi na don mu rufa wa kanmu asiri, muka biya. Yau muka koma gidan da muka siya. Dadi ban san Asma'u da gaske take ba za ta zauna da ni ba, wai dan na zama talaka. Sai da na dawo na tadda ba ta gidan, ko Hajiya ba ta yi wa sallama ba, ta yi ficewarta. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ran dadi ya yi matuƙar ɓaci, wato saboda raini da ya ce ta koma gidan ma bata koma ba. Waya ya ɗauka ya kira Momi ya ce ta turo ta. Tana jin haka ta san da walakin, saboda haka suka shirya dukkan abin da za ta faɗa, sannan ta iso falon dadin. Dadi wallahi macuci ne, tun kafin sannan ya ɗauki dukkan kadara ta ya saida min. Yanzu haka ba ni da komai. Mijin naki kike kallon tsabar ƙwayar ido na kike cewa macuci Asma'u? Dadi ya faɗa cikin ɓacin rai, sai ta yi lakwas da ta tuna barnar da ta tafka. Ashe ke baki cikin matan da ke rufa mazajensu asiri idan babu ta same su? Ko ma meye ya saida nakin? Ina cewa shi ya mallaka miki shi ko? Idan kuma akwai wanda na mallaka miki shi ba ni na siya ba, to na bar mishi har zuwa sanda Allah zai hore mishi ya musanya miki da wani. Maza tun muna mu biyu, ki tashi ki bi mijinki, ki yi haƙurin samun sa da babu. Wannan shine cikar mace ta gari. Kuka take wiwi kamar an ce ga ranar mutuwarta. Hamid ya zame mata ƙarfen ƙafa kenan. Bayan fitarta, dadi ya dube shi shi ma. Yana sane da yadda yake ma Asma'u ƙanƙamo, saboda haka cikin hikima ya masa ɗan jan hankali. Duk mutumin da yake yalwata wa iyalin shi, ba shakka za ka same shi koyaushe cikin buɗi shi ma da samu. Allah baya taɓa hana shi, saboda ma'aiki ya ba mu labarin cewa a koda yaushe kullum ta Allah wasu mala'ikun Allah biyu na sauka, ɗayan yana cewa, ya Allah, wanda yake ciyarwa ka ninka dukiyar shi, yayin da ɗayan yake cewa, ya Allah, wanda yake riƙe dukiyar shi baya ciyarwa ka haɗa shi da asara. Zai iya yiwuwa sanadin ƙuntatawa iyali da ƙin yalwata musu, Allah ya saukar maka da asara cikin dukiya, ya hana arzikinka ci gaba. Sai ya ji jikinsa ya yi ɗanyi sanyi, don ma wanda ke masa maganar ta wannan sigar sosai ya yi wa dadi godiya. Kimar shi ta daɗu a idanuwan shi, wanda sanadiyar hakan ya ɗa mara gyarawa ko yaya ne. Da za su tafi, ya salami Asma'u da wasu kuɗaɗe, hakan shi ma Hamid duk da ba a gaban Asma'un ya bashi ba, amma sai da ya ji girman kan karɓa, sai ka ce wanda talauci ya kama yake gaya wa kansa. Ni kuwa na ce, me kake ci na baka na zuba? Tukunna dai, haka ya ɗauke ta, tana bala'i da zumbure-zumbure suka wuce. Cikin satin kafin tafiyar su Umara, wani irin sabo da shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Ƙaunar Khalifa babu inda ba ta jin ta cikin jikinta da jininta. Bata taɓa sanin ta yi nisa a ƙaunar shi ba sai yanzu. Haka ta nashi fanni ya gama sallamawa gaba ɗaya, hakan nan ya gama tafiya. Dukkan wasu halaye na Aisha wanda bai san da su ba a yanzu ya karance su. Komai nata ya yi masa, komai nata yadda yake so ne. Irin matar da yake mafarki da fata game da burin aure a yanzu ya samu. Wani lokacin yakan ji kanshi kamar ba shi ba. Aishan ta sauya dukkan wani tunani nasa. Burinta ya zama nashi ya zama nata. Iris yake jira su zama abu guda. Sai yanzu yake jin sa cikin wata sabuwar duniya. Jinsa yake kamar an sauya shi, kamar ba shi ne Khalifa ba na ainihi. Ta wanke masa duk wani burbushin ɓacin rai da ya yi saura a rayuwar shi. Shi yasa yake da fatan da kuma buri ya zama silar wankewar duk wata damuwa tata da ta yi saura a zuciyarta. Ana gobe za su tafi da daddare, ya sanya ta shirya don ya kai ta su yi sallama da dadi. Tsaf ta shirya ta yi adonta kamar yadda ta saba, ya kuma zame mata jiki.
daidai misali mai sanyi ba hayaniya. Shi kansa Khalifan ya yi kyau cikin shadda da ya buga, ya kawo hular shi gaban goshi, shigar cikakken Bakano, abin sai wanda ya gani. Tare suke jerowa shi da ita, duk wanda ya gansa a lokacin sai ya juya ya sake duban su. Cikakkun masoya da suka yi nutson duniyar soyayya suka ɗanɗana zaƙinta, masoyan da tun a siffa da kama suka dace da juna. Zuwa ga halayya, buɗe mishi motar aka yi, sai ya matsa mata, ita ta shiga, shi kuma ya buɗe da kanshi, sannan suka rufe, suka tada motocin suka fice. Ita ce a gaba, kai tsaye zuwa sashen dadin, saboda tun a harabar gidan mai gadi ya shaida mata momi na can sashen. Dawowa ta yi ta shaida wa Khalifa, sai ya gyaɗa kai. Ki fara shiga, ki sanar mishi shigowa ta ko? Kamar hakan ya fi tsari. To, ta amsa mishi, tana juyawa, sai ya bi ta da kallo. Ayush ya kira ta, ta waiwaye tana murmushi can ƙasar ranta, don idan da sabo ta saba. Don Khalifa sai ya kira ta sau nawa kafin ta je waje, musamman idan ta yi kwalliya. Kawai sai ya ce tafiyar ta yake son kalla, ko kuma kai kawanta yake son gani. Hakan kawai ya ishe shi abun farin ciki. Saitin shi ta nan kwafo, sai ya miƙa hannayen shi saitin bakinta. Ciro min sweet ɗina, yanzu ya ci a ce kin sha rabi aiko? Murmushi ta saki, cikin motar shi ta ɗauka. Suna nan cikin motar shi sun fi 30, amma kawai ba zai sha ba, sai wadda ta sha ta rage. Ka yi haƙuri, ka bar min wannan, ka ɗauki wata mana ya Khalifa, ta faɗa tana langwaɓe kai. Ai fa ba zai yiwu ba, amma idan kina so zan bar miki, sai dai da sharaɗi. Sai ya yi ƙasa da murya, yadda ita da shi ne kawai za su ji abin da ya ce mata. Kunya ta tilasta ta rufe fuskarta da hannayenta, tana son tashi a wajen, amma ya danne mayafinta. Ifkin yadda, ni ma na fi son haka, saboda wannan bakin ya fi sweet ɗin daɗi, nesa ba kusa ba. Da sauri ta ciro alewar daga bakinta tana miƙa mishi, sai ya tumɓure fuska kaɗan yana kallonta bayan ya narke kamar ƙaramin yaro. Rowa ko? To na ma fasa shan sweet ɗin ma. I'm sorry, ba haka bane, yi haƙuri ka amsa ka sha. Hannu ya sanya ya karɓi alewar ya saka a bakinsa, sai ya lumshe ido yana cewa, ni fa ban taɓa sanin haka alewar nan ke da daɗi ba, sai da ke ma kika soma sha. Duk sanda ta taɓa miyanki kamar yana ƙara mata daɗi ne. Dariya ta saki sosai, tana ficewa a wajen. In dai Khalifa ne yanzu zai shagaltar da ita. Tana murmushi gami da miƙa godiyarta ga sarki Allah da ya mata baiwa da miji irin Khalifa har ta isa shashin dadi. Asma'u da ke tsaye can gefen wasu shukoki tana ganin abin da ke faruwa, ta saki ajiyar zuciya. Wani sashi na zuciyarta na bata ƙwarin gwiwar tunkarar Khalifan. Komai nashi yayi mata, duk wani abu da take biɗa ta ganshi tattare da shi. Matukar zai amince mata kashe aurenta ba wani abu bane mai wahala a wajenta. Bare a yanzu da take jin auren tamkar ana ɗora ta saman ƙaya ne. Ko ƙawaye yanzu ta yanke alaƙa da kowa don kada ma wani ya raɓe ta ya fahimci halin da take ciki. Kayan da dadi ya mata oda tuni sun taru sun ci uwar kayan da kuɗin. Ita da ƙawaye tun suna wancan gidan nasu. Bata iya adani ba, bata iya tattali ba, bata san ta juya 5 ta koma 10 ba. Ta riga da ta saba tun a gida, sai dai ta biɗa a bata. Takowa ta dinga yi har zuwa inda Khalifan ke zaune cikin motar, ta yi nokin. Ya tsammaci Aisha ce, sai ya sauke gilashin yana murmushi, idanu biyu suka yi da Asma'u. Take yi gaggawar gimtse fuskar shi yana dubanta. Ranka ya daɗe, yau kai ne a gidan namu da kanka? Yaron oga ne da 'yar aikin gida suka zo gaida mai gidan. Sai ta ɗan yi dum saboda ta san magana dai yake gaya mata. Cikin barikanci ta ce, bana da ya tuna baya, abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Na baka haƙuri, amma na fuskanci har yau baka haƙura ba. Tsaki ya ja yana shirin ɗaga gilashin saboda sauraron ta ma sam bai da amfani. Sai ta dafe cikin karyewar zuciya. Don Allah Khalifa ka yi haƙuri. Ka taimaka ka karɓe ni kamar yadda ka amshi Aisha. Ba son ta kake yi ba. Tun asali ni ce wacce kake so. Kaddara ita ta kawo faruwar komai. Kai kaɗai, kai za ka cika min burina. Burinki na kuɗi ko? Ba ki da matsala wai sai ta kuɗi ne? A duniya babu wani abu mai daraja bayan kuɗi. Ina son in miki gargaɗi na ƙarshe, kar bakinki ya sake kuskuren cewa bana son Aisha na aure ta. Har abada Aisha ita ce zaɓina. Tun kafin na san ta nake ƙaunarta. Tun kafin na san za ta zo cikin ƙaddarata nake son ta. Kin fahimta? Kamar yaya? Ta yi wa kanta tambaya. Sai dai bai tsaya ba ta amsa ba, ya ɗaga gilashin yana jin tsaki. Ran shi na ɓaci, wato a rayuwa ma ka aikata wa mutum ba daidai ba, ka zo
daga bisani kana jin kunyar shi, ai rahama ne. Wannan kenan na nuna zuciyarku akwai ragowar danshi, idanuwanka ba su karasa ƙeƙashewa ba. Kallo ɗaya ta yi masa, ta san yau ma bai da lafiya. Hankalinta ya tashi sosai tun da yayi wancan rashin lafiyar, kullum sai ta kira shi, amma ko sau ɗaya bai taɓa nuna mata yana kwance ba, amma saboda ƙarfin hali irin na Dadi, nuna mata yake yi ba komai. Ta sanar mishi tare da Khalifa suke, ya ce maza shigo da shi mana. Indo, yaron kirki ɗan albarka. Tana juyawa daga wajen motar suka ci karo da Aisha. Kallon da ta jefa mata shi ya sanya jikin Aishan ya bata, akwai wata a ƙasa. Me take jikin motar Khalifa? Ta san halin Asma'u sarai, shekaru da suka ɗiba gida ɗaya ba wasa ba ne, sai ta gifta Aishan ba tare da ta ce mata komai ba. Ita ma ganin haka yasa ta kama kanta, tunda ta san ba wani abu da ta yi mata. Tare suka jero har cikin falo ɗin. A sannan Momi na zaune tana haɗa magungunan Dadi da ya gama sha, idanuwanta kan Khalifa sanda yake gaishe ta, bambanci muraran ta ganshi, kyashi ya cika ranta, sai ta kasa zama ta bar musu falon ta koma sashinta, wanda hakan ya ba su damar hira sosai duka su uku har da Khalifa, irin hira da za ta ce mata ma bata taɓa yin ta da Dadi ba. Har ta yi mamakin dadewarsu sanda suka tashi za su tafi, suna mishi sallama kan gobe za su wuce Umara. Daidai sanda Asma'u ta shigo falon, sai ta samu waje ta zauna tana jin su. Cikin farin ciki Dadi yayi wa Aisha murna saboda yayi yunkurin kaita, sai Momi ta sako musu korafe da zai sanya a dage zuwan da ita, ko da Dadi bai shirya wa hakan ba. Ba sabon ba, su Umara manya. Kai bawa da baka taba zuwa ba, da ka shiga uku. Asma'u ta faɗa ƙasa yadda Aishan za ta jiyo ta. Murmushi dai, sannan ita ma ta mayan mata ta yadda za ta ji ta da kyau. Mu gode wa Allah da bai bambanta Saudiyan masu kuɗi da talaka ba. Duk dai guri ɗaya ne, inda ka je ni ma canza ni. Allah ya kira ni, babu damar dakatarwa, sai ta miƙe ta isa gaban Dadi tana masa sallama bayan fitar Khalifa, wanda ya ɗan basu waje ne su yi sallama. Allah ya ƙara maka lafiya Dadi, ban san wani irin abu zan saka maka da shi ba a rayuwata, don Allah Dadi ka tambayi ko da abu ɗaya ne a wajena wanda kake bukata daga gare ni. Murmushi ya saki. Aisha Indo, har kullum ke ɗin ta daban ce, haka Allah yake tsarinsa cikin halittunsa, sai ya fifita wani kan wani. Dukkan abin da na yi miki ne saboda Allah, na yi miki saboda a lokacin kin cancanta kuma kina da buƙatar a yi miki. Abu guda ɗaya da zan nema a gare ki shine, ko bayan raina, kar ki manta da ni, ki ci gaba da yi min addu'a. Zuciyarta ce ta ji ta karye da kalaman shi, wani rauni ya kama ta, take hawaye ya balle mata. Asma'u da ke zaune gefe ta taɓe baki, kalan dangi masifa, kamar ta fi mu son shi, sai ka ce ita ya haifa ba mu ba, ta faɗa a zuciyarta. In dai zan manta da kai Dadi, to lallai zan manta da kaina. Baka cikin jerin mutanen da zan iya mancewa da su har numfashina ya bar gangan jikina. Ubangiji ya maka jagora a dukkanin lamuranka, duniya da lahira. Amin ya Allah. Aishatu, idan na taɓa yi miki wani abu na ba daidai ba tsawon zamanki a gidan nan, ina neman afuwarki. Ko ka ta saki sosai har da sheka. Dadi, ni ya cancanci na nemi afuwarka da zan yi tafiya. Ba za ka taɓa laifi a wajena ba Dadi, ko da naman jikina kake yanka kullum. Daina kuka Aishatu, Ubangiji ya miki albarka duniya da lahira. Idan kin je, ki min ɗawafi na musamman, ki yi min addu'a sosai. Zan maka addu'a Dadi, insha Allahu, fiye da yadda zan yi wa kaina. Da haka suka yi sallama, haka kawai ta ji zuciyarta ta ƙarye ƙwarai, hakan nan ta ji kamar kar ta tafi. Kukan da take yi ya ki tsayawa har a cikin mota. Tun Khalifa na daurewa har ya gaza. Aish, ki taimake ni ki yi shiru, har cikin kirjina nake jin ciwon kukan da kike yi. Ba ta son ɓata masa rai ko ƙanƙani, hakan ya sanya dole ta yi shiru gami da yin luf a ƙirjin shi. Kusan ranar wuni ta yi a sanyaye, tunanin Dadi fal zuciyarta. Washe gadin ranar jirgin su ya daga sai Saudiya. A garin Makka suka soma sauka. Suna sauka a masaukinsu, dukkaninsu suka yi wanka, suka ɗauki harama saboda tsabar murna da zumuɗi ma ta riga shi kammalawa. Ji take yi kamar ta yi tsuntsu ta ganta bakin Ka'aba, tana da abubuwa da yawa da za ta roƙa, tana da mutane da take son ta yi wa addu'a sosai. Idanuwanta a kan shi sanda ya kammala ɗaura hiramin shi. Idanuwa suka haɗa sai suka sakar wa juna murmushi a kusan tare, kowa da abin da yake sakawa cikin zuciyar shi.
Sati guda suka yi a garin Makka, iya ibada kam sun yi ta, sai dai fatan su Allah ya amsa. Bata taɓa sanin Khalifa ta fannin ibada jarumi ba ne, sai a wannan karon duk nacinta da son ibada sai ta ga ashe ya kere mata. Sautari idan ta gaji ta yi kaman za ta huta, sai ta ga shi a sannan ya saka ƙaimi. Sai ya sake zaburar da ita, tabbas ta yadda ta kuma amince cewa kowace mace halayyata idan zama ya yi zama na kamanceceniya da namijinta, ko ta ɗebi wasu ɗabi'u nashi, ko shi ya ɗebi nata. Idan aka yi katari nagari ne sai nagarta ta ninku, idan kuma akasin haka ne walau ya rinjaye ta, ko ta koyi kaso mafi yawa daga cikin halayyarsa. Shi yasa ake son ko aboki za ka yi ka aboci na kwarai, don Annabi ya kwatanta aboki na kwarai da misalin mai sai da turare ne ko ba ka siya ba, idan ka zauna da shi dole wata rana zai san maka, kai ma za ka yi kamshi. Hakan nan ɓata gurbi aboki tamkar abota ne da makeri ne, kana zaune feshin wuta zai dinga sauka a tufafinka yana ɓata maka sutura. Hakan nan shi ke nuni auren miji na gari shine babbar sa'a. Hakan nan abu mafi muhimmanci da gata da mace za ta yi wa kanta da zuri'ar da za ta samu a nan gaba. Ran da suka cika sati guda a garin Makka suka wuce Madina don su yi ziyara, musamman ya samu mota da za ta zagaya da su duk wani waje da tarihi ya zo da shi a addinin Musulunci. Farin cikin da ta dinga ji ya zarce wanda ta ji a garin Makka, jinta take fes, zuciyar ta kal, kamar babu wani abu da ya taɓa samunta a rayuwa na ɓacin rai. Kullum tana makale a masallacin ma'aiki, tana yi wa kanta, Khalifa, dadi da anni addu'a, da ma duk wanda ya ratsa rayuwarta. Idan na neman shiriya ne ta nema masa, idan na fatan alkhairi ne ta yi masa. Masu sauraro duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna ciwon idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.